बोलो सियापति रामचंद्र महाराज की जय। सुनो सुनो राम कथाएं, हर लेगी सकल व्यथाएं, दशरथ के सुत की गाथा, पुरुषों में जो उत्तम था। सुनो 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 वो अध्याय जब पुरुषोत्तम श्री राम ने लंका पे करके चढ़ाई, रावण को धूल चटाई और सीता भी वापस आई। सुनो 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 सुनाऊं, कलयुग में सतयुग दर्शाऊं, शुभ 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 संदेश सुनाऊं, राम सिया के गुण में गाऊं। सुनो सुनो राम कथाएं, हर लेगी सकल व्यथाएं, दशरथ के सुत की गाथा, पुरुषों में जो उत्तम था। पुरुषोत्तम राम जगत के पवन पुत्र राम भगत थे, लक्ष्मण थे ढाल से भाई, लंका पे हुई चढ़ाई। फिर राम जी ने अपनी अर्धांगिनी माता सीता को पाया। पुरुषोत्तम राम जगत के पवन पुत्र राम भगत थे, लक्ष्मण थे ढाल से भाई, लंका पे हुई चढ़ाई। तो बोलो सियापति रामचंद्र महाराज की जय। लंका में लंकेश हरा के तेग तीर शमशीरों से, चले अयोध्या राम पलट के वीरों से रणधीरों से, अधरों पे मुस्कान धरी भुजा पे अपनी बाण धरा। जय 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 राम हुई और लंका में लंकेश मरा। राम चले तो सेवक भ्राता साथ चले, गाँव गाँव में राम सिया की बात चले। जहाँ जहाँ से राम की सेना गुजर रही, उमड़ घुमड़ कर जन जन आए आज वही। शोर मचाए जश्न मनाए, राम सिया के दर्शन पाए। जय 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 जयकार बुलाए, पग पग पे दीप जलाए। और उसके बाद su Goten Marush Danash Sene wasu adalci muke so wannan cuta ce daga abin da kuke ganowa daga can ɗaliban likitancin Gandhi College sun tafi yajin aiki na gwamnati ta nemo musu batattun ɗalibai 3 da suka rasa a makarantar su wanda aka ce ɗaliban sun kasance a cikin janjan tare da gwamnati tsawon bincike domin nemo musu waɗannan ɗalibai da suka adalci muke so a dawo mana da abokanan mu a dawo da su adalci muke so dandalhi suna so
gaba ɗaya su wanke hannunsu daga cikin wannan al'amari. Ba wanda yake son sunan shi ya fito a ciki. Waɗannan ɗalibai kuma da suka ɓata, ɗaliban sun ce alhakin gwamnati ne ta nemo musu waɗannan ɗaliban a raye ko a mace. A tare da mu yanzu akwai shugaban ɗalibai na wannan makarantar ta yara uku da aka rasa, wato Mr. Ramesh. Za ka iya gaya mana tattaunawa ku ta ƙarshe da kuka yi da waɗannan yaran a daren da suka ɓata? Ƙwarai ma kuwa mun tattauna da su. Me kuka tattauna da su? Sun gaya mana za su je Jinjar ne, bayan kuma sun tafi yan sanda suka kama sun bugo suna gaya mana a katse wayar. To kai sun gaya ma dalilin da yasa suka tafi Janjar? Ko ka sani? Da yaushe da goton suna su je ƙauyen Binu ne domin halartar shagali wanda ake so ɗaya a shekara a wannan ƙauye. Sannan mun yi magana da su akan cewa kwana ɗaya za su dawo, amma yau tsawon wata ɗaya kenan gabaki ɗaya mu san halin da suka shiga ba. Saboda haka dole ne gwamnati da 'yan sanda su nemo mana mutanen mu. Bayanin 'yan sanda da kuma gwamnati gabaki ɗaya sun nuna cewa babu hannunsu a cikin batan waɗannan yara, kuma alhakin nemo su ba a hannunsu yake ba. A halin yanzu muna bakin makaranta ta waɗannan yaran likitoci. Yalla bai mutu da. Yalla bai waɗannan hukunci ne makarantar ka suka ɗauka domin nemo waɗannan yaran. Shin kun saka hukumar bincike akan nemo waɗannan yaran? Gwamnati ta ɗauki mataki mai kyau akan nemo waɗannan yara. To yalla bai wanda mataki ku ɗauka? Jami'ai na musamman aka sa da mu nemo waɗannan yara nan da wani lokaci za su dawo. Shikenan. Yalla bai. Tambayar ta yi saka dan Allah. Barka da yalla bai. Barka. Ka wannan na rige ma. To na gode. Major Pratap Kumar, jami'a karkashin gwamnatin tarayya. Siddharth Chaturvedi CBI. Mu je mota ko? Ka karanta wannan kuwa? A cikin wannan ɗan ƙaramin ƙauyen, kashe-kashe, garkuwa, fyaɗe, manya-manyan laifuka fa da ka sani, ana aikata ninki ukun yadda ake a Mumbai. Ba ninki uku ba, ninki 5 dai. Mafi yawa daga ciki ma ko shigar da ƙara ba a yi. To a inda ma ana hakan, to kwada sojoji sai sun baro iyaka. Su da wannan ƙauyen su buɗe ofisoshi. Kai tsaye dai na fahimci so kake ce abin da aka rubuta a nan ba daidai bane. Ta wannan takardu kawai nuna rashin cancantar jami'an gwamnati suke wanda suke zaune a ofis. Ba abin da suke shan fanka. Yanzu tun da ka zo, a hankali za ka fahimci komai. To amma wai, shekarunka nawa? Shekaruna sun kai na zama shugaba ga manya-manyan bincike guda 2 na daga cikin guda 6 da ƙasa take da su. Wannan shine dalilin da yasa aka turo ni nan. Kuma a matsayina na shugaba ga wannan bincike da zamu gudanar, kuma mai gidanka kamata ya kacanka. Wani kwamandan mu na soja ya faɗa min cewa ƙwarin gwiwa ya fi girman makami. Matakar ka haikewa abin harinka a daidai, to fa kai ne a samansa. Wannan magana ta yi. Kai! Jama'a sai alawa! Sai alawa! Alawa jama'a!